Mintuna 7 masu zuwa za su iya canja maka rayuwa. Yawancin mutane suna son canja rayuwarsu, sai dai ko dai ba su samu bayanan da za su taimake su wajen canjawa ba, ko kuma ba su ma san ta inda za su fara ba. Idan wannan yana cikin abubuwan da kuke sha'awar sani, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin jin wacce na zo muku da ita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a masu kallo da saurare, ina muku barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Ahmad Sani, marubuci a kamfanin Hausa Global Media. Ina tsammanin a wajajen shekarar 2015 ne, wato shekara ta 2015. A lokacin da na matsa da bincike kan wasu halaye na da nake ganin cewa sun saba da na sauran jama'a. Na ci karo da littafin 7 Habits of Highly Effective Teens na Kobe. Akwai 7 Habits of Highly Effective People na Stephen Kobe. Akwai kuma of Highly Effective Teens na Kobe. Shi Kobe ɗan gidan Stephen Kobe ne. Ma'ana da babansa ya rubuta littafi ya karanta ya ga ya burge shi, sai shi ma ya ɗauka ya sake rubuta littafin, amma sai ya rubuta wa matasa masu tasowa daga shekara 10 zuwa 20 da motsi. Shi ya bambanta lissafinsa ta hanyar kawo wasanni da hotuna da za su ɗauki hankalin da yara ko matasa masu tasowa. To gaskiya wannan littafi nasa ba ƙaramin canja min tunani ya yi ba game da yadda nake kallon rayuwa. Ya faɗi abubuwa da yawa a cikin wannan littafi wanda suka min tasiri matukar, suka min tasiri kwarai da gaske. Amma babban abin da ya fi min tasiri na fi riƙe shi a kaina shine inda yake cewa, Habit 1 says, I am the boss. I am the captain of my life. I can choose my attitude. I am responsible for my own happiness or unhappiness. I am in the driver's seat of my destiny, not just a passenger. Ma'ana, I am the boss, ni ne ƙarfin, ana rayuwata kenan. I am the captain of my life. Ni ne jagorar rayuwata. I can choose my attitude. Ina da ikon zaɓar abin da zan aikata. I am responsible for my own happiness or unhappiness. Alhakin farin ciki na ko akasinsa ya rataya a wuyana. I am in the driver's seat of my destiny. Ni ne direba a motar gobe na, not just a passenger. Ba wai passenger bane ni kadai. Abin da yake ƙoƙarin nuna mana gaba ɗaya a wannan wuri shine cewa gaba ɗaya rayuwar mutum alhakinta ya tattaru ya ɗaura a wuyansa. Ma'ana kai mutum kai ne ya kamata ka ɗauki alhakin rayuwarka, ba wai ka ɗaura wa wani ba. Wani zai ce to wannan ai ba wani sabon abu bane, tunda misali ma ga shi Allah ma da kansa ya ce mana inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ko Allah baya canza halin da mutane suke ciki sai in sun canja ayyukansu. To ba shakka a zahirance wannan ba wani sabon abu bane, amma inda gizo ke sakar shine aiki. Mutane da dama suna karar da rayuwarsu cikin zargin cewa ko dai iyayensu ko malamansu ko gwamnatoci ko 'yan siyasa su ne suka jefa su a halin da suke ciki. Ba don su waɗannan mutane ba, da yanzu watakila ci gabansu ya fi haka. Da yanzu watakila sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza da rayuwarsu. Ko shakka babu wannan magana za ta iya zama gaskiya, a lokuta da dama ma gaskiya ne, amma tsarin da ke cikinta shine duk wanda ya yi imanin cewa ba laifinsa ba ne, wani ne ya jawo, abin da yake faɗa wa ransa shine tunda ba laifina ba ne, ba zan yi wani hoɓɓasa don kawo canji wa kaina ba. A'a, zan jira wanda ya jawo min halin da nake ciki ko ya sa ni halin da nake ciki shi ya dawo ya gyara. Wanda kuma mun san cewa wanda ya saka a wani hali inda yana da ikon gyarawa da bai saka ba tun farko. To gaskiya ni da na karanta wannan abun ya yi matuƙar yin tasiri game da tunanina da yadda nake kallon duniya. Ya canja min abubuwa da dama sosai. Duk da cewa wai ba a lokacin take na canja 100% ba, amma a hankali a hankali a hankali a hankali cikin waɗannan shekaru abubuwa da dama ina caccanta su. Abin da na sani a yanzu kaɗai shine duk abin da ya same ni ina da zaɓi biyu.
ko dai na nemo wani na manna masa laifin ne ta jin haushinsa, ko kuma na ɗauka cewa ai alhakin samun mafita ya rataya a wuyana, da haka na tashi ina neman mafita, ina mai neman taimakon Allah, saboda ai matsalar ni ta shafa kai tsaye. A wannan gabar barin baku wani misali da wataƙila zai iya fito da abin fili sosai. Idan barayi suka shiga gidan mutum har suka karya masa ƙyauren gida, a ganin ku laifinsa ne? Zai jira su dawo su gyara masa ƙyaure ko zai nema mafita? Na tabbata amsoshinku za su kasance a'a, ba laifinsa ba ne, kuma ba zai jira su dawo su gyara masa ba. Dolensa ne ya wajaba a kansa, duk da ba shi ya karya ƙyauren gidansa ba. Washe gari ko bayan lokacin da ya samu dama ya nemo mai walda ya zo, ko wani mai gyara kafinta ya zo ya gyara masa wannan ƙyaure nasa. To haka rayuwa take. Duk abin da ya same ka ba za ka ce ai su wane ne suka jawo, don haka ni zan zauna na jira sai lokacin da suka zo suka gyara ba. Ba za su taɓa dawa su gyara ba. In sun hana ka ilimi mai kyau, daga lokacin da ka gano cewa ilimin da ake baka ba mai kyau ba ne, sai ka fara ƙoƙarin ta yaya zan samu ilimi mai kyau ne kuma. In sun yi ƙoƙarin ɓata maka rai, sai ka sharar da su ka yi kamar baka lura ba. Idan budurwa misali ta maka wulaƙanci, a maimakon ka je kana ta fushi kana ɓata rai, a'a, sai ka mata godiya ka yi murmushi ka shiga wata sabgar ta gaba. Abin yana da sauƙin fada a baki, ƙwarai ba shakka, amma yau da gobe ba ta bar komai ba. Mutum yana gwadawa yau da gobe zai ga hakan ya zama masa jiki. Zai zama cewa yana ɗaukan alhakin komai da yake faruwa a rayuwarsa, kuma yana tashi tsaye domin ya nema wa kansa mafita. Akwai wasu kaso na mutane su kuma, waɗanda su ba sa ɗaura laifin abin da ya same su akan iyayensu ko malamansu ko shugabanni ko 'yan siyasa. Su kuma suna ɗaura wa kansu laifi ne. Za su yi ta jin haushin kansu, suna zagin kansu, suna tsinewa kansu, suna ganin cewa su kaza ne, ai saboda kaza ɗinsu ne ya jawo musu kaza da kaza. Wannan tunanin shi ma kuskure ne. Dan an ce ka ɗauki alhakin rayuwarka ba an ce kuma ka yi ta jin haushin kanka ba ne. Abin da ake nufi shine duk lokacin da wani abu ya faru, ko ka gano wani abu da ya faru da kai a baya wanda ba mai kyau ba, sai ka ɗauka cewa yanzu fa to wannan matsalar ni ta shafa kai tsaye, da haka alhakina ne na tashi na nemo wa kaina mafita. Ina mai neman taimako daga Allah. Mu sani cewa shi kansa taimako da muke gani a mafi yawancin lokuta, waɗanda suka tashi suna neman mafita su ne Allah yake kawo musu agaji. Wanda ya kwanta yana jiran wani ya zo ya taimake shi, sau da dama za ka samu cewa sai dai wani ya kawo masa tabarma da fulo domin ya ji daɗin ci gaba da kwanciya. A cikin wannan littafi na Suka, wannan shine habit na farko da ya kawo a cikin guda 7. Kuma abin da ya sa ya fara kawo shi saboda duk abin da za ka yi a rayuwa dole ne ka fara da kanka. Idan ya zama cewa kai baka gyara kanka ba, to ta yaya za a iya gyara wani? In baka ciyar da kanka gaba ba, ta yaya za a iya ciyar da wani gaba? In baka ilmantu ba, ta yaya za a iya koyar da wani? Kamar yadda masu iya magana suke cewa wanda ba shi da abu baya iya bayar da shi. Don haka abin da muke ta gudu na cewa gyara zai fara daga kanmu, dole ne fa daga kanmu ɗin ne. Duk wanda yake son wani abu na ci gaba da rayuwarsa, to dole ya koma kafin ya duba mu'amalarsa da mutane, me mutane suke masa, a'a ya fara duba shi me yake yi wa kansa, ya yake yi a rayuwarsa. Ina fata cewa kun samu ƙaruwa a cikin waɗannan bayanai nawa da suka gabata. Zan so na ji ra'ayoyinku a sashen tsokaci. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta da danna alamar subscribe a ƙasa, domin kada shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa su dinga kuɓuce muku. Za mu ji daɗi idan kuka yi likin wannan bidiyo kuma kuka yaɗa shi wa 'yan uwanku domin su masu amfana. Mun gode.